shegen ne, ina kika samu shi? Kin san da zaman waɗannan kayayyaki a cikin gidan nan? Ba da ke nake magana ba? Ke? Yanzu saboda Allah zancen da nake ji a gari, bari in tabbata. Saboda Allah zancen da nake ji a gari daman gaskiya ne? Nace dama gaskiya ne, ashe kina wannan shaye-shayen iskancin? To ai babu wanda ya san ina sha sai na kusa. Kai ma ɗin ai bincike kai shi sa ka gano haka, kuma ka san bincike ko a musulunci ba. To ka gani ko? Ai dama shi haushin kare bayan me shi yake bi. Kin ga zancen ki fa ba daɗi dan Allah ki rabu da mu dan ki bari in kara da. Ai ko dole sai na gaya maka domin wannan ya bata dauka a kasba kambin gidansu ta kare. Ko kuma dama ai ka san an ce ken da igaji ubansa to ta gado ka. Kaga shikenan. Kawo sauran ki shige ciki. To kawo ban sauran ki. Karɓa ba wannan din ba za a baki ba. To ba yake nan kin tabbata? Dan Allah ki bace min da gari. Ke ni fa magana ki ba daɗi. Dan Allah ki tafi dan Allah. A'a sai ki dinga goba min magana. Ki bar nan ji da abin da ke damu na mana. Ji dai da abin da ke damu. To ji. Me ya faru? Mama kaka. Fatau shi kunnansa baya ji? Kunnan kashi ne da fatau. Tun safe nake tura yara suna zirga-zirga anguwa ana neman shi ya zo ya shirya tafi makaranta. Su duba yayansa ya shirya amma ya tafi ya sa kafansa ya tafi wasa. Ina shirya masa ya gagara fiti. Ikon Allah. Kai fatau. Ga yayan kanan ya shirya. Ina ka dabi? Ibn shuru karka idan kara maka. Baya so mama kaka. So yake sai ya sa min hawan jini. Ya ga ina hawan jini kafin hankalinsa zai kwanta. Daga an kada kararrawan wasa shine number 1 a gaba. Shine na farko zai tafi wajen wasa. Ba zaka tube in je maka wanka ko yaya? Ba za ka tube ba? An tube. Nace zaka rama ne fata. Allah ki hakuri. Yau ga iskancin banza. Shikenan kai ba hali ka zo ka tafi makaranta? Sai ka ce akan ka aka girgiro gantali? Kai ka je ka dauko wani katin jakar ka abin nan. Wannan abincin za ka dauka mu tafi da shi. Wannan yafi wannan jakar da ka je ka dauko. Yayin ma. Assalamu alaikum. Salamun kaila. Wannan kwana za ka ɗauka mu. Na shirya ɗauka mu wannan miyan mu tafi kawai. Babba, abba mu je makaranta ba ka cin abinci na shekare ba. Da ni da kai ka zama mana? Kare kuwa. Kai ranar da aka bar abincin ba koya kai ba? Kai ka shiga ɗaki ka cinye kai. Kana zuwa wuri na sai na wuce ka. Mai gida baka da ya kasuwa. Menene? Dan Allah dan annabi taimako na nake sannan Allah dan annabi kai. Taimake ki menene sai miki? To ni abun ne cinikin yaki inda ka sanna zaki sama ba cinikin. Shi ne ke sannan Allah ka sai kayana. Zaki sai da petrol. To ya zan yi. Ba ki ce zaki business siri da yada nawa ba? Dan ni ba a tuna ba dai a wargaza maganan nan ba a bance komai dan Allah ka yi hakuri taji dan Allah ka taimaka min dan Allah da annabi. Nawa saki sai? To gaba daya dai abin da na hada kayan 6,500. 6,000? Ha 6,000 ko 6,000 ni 3,500 in ki sayar? Haba tajo yo ko satowa ne dai ka ce min 3,500. Shikenan ba za ki sai ki bari. To na sayar ba ni 3,500. 500 din Allah jikan idewu. Na baki da idewu. Mai da wuya miki. Mu Hausawa idan an yi mutuwa mutum shekara 100 ma fa sai. To madalla. Saura 500. An jima. Idan ya zo ya siya abu 500 ya samu zai baki 500.
yanzu anan dan ba 200 ba 500 yanzu na samu sai ne talauci mu sai gobe zagi da kuma a ni yau dai da yayi miki rana na gode bai hakuri Seu ya kai me haka kina yi sabuwar sana'a oh wannan shine sabuwar sana'a to mu ko san Hausa an ce sana'a goma maganin ne gasa idan da mun hada sana'a to yanzu mun raba kafa Seu ba zai yiwu ba a'a Seu na sai da petrol na ki kawo wuta ba sai yiwu ba shikenan dan kana sai da fetur sai in kasa zuwa in bude sabuwar sana'a ka sani yanzu in wani ya zo mai so a datsa masa takobi ko a datsa masa adda in ya zo sai ya kawo shi Seu ki kase wannan wuta an kya kaji ki kase wannan wuta wallahi duk garin nan maga wanda tun da gaba har ma ban ga wanda ya san san kace wannan wuta ba Seu idan bi ki kase wannan wuta ba ni zan nuna miki na fiki iskansi o shikenan bismillah to bismillah mana nuna miki na fiki iskansi Seu me like problem to sikina ki jira ni kada ko mutum matsoroci banza yawwa dama ina son magana da kai gawayin da aka ci kamun jiya a biya ni ko kuma rai ya baci ba sai biya ba ba ka biya ba ko ba sai biya ba za ka wulakanci kuwa zan nuna maka mu ne yan iskan Lagos karkashin gada agumalu na ku shekara 40 agumalu za ka ban ko sai na nan wuta petroli ne za ki sawa wuta okay idan kin fasa ki sa wuta petrol ki rena Allah da ya halice ki to shikenan to shi ni na san kina bakin ciki da ni ba ke kadai ba kuna da yawa amma ni na dogara da Allah ne kai da Allah ka dogara mu da wani muka dogara kai da kai muka dogara ni mawo ka dogara da ni ka dogara da Allah bai sani ba mutumin da ni fa in na ga dama in na dasa goshi na tun asuba in na dasa goshi na kar sai in kai da asar ban dago ba ki yi siya banza ki yi kin gama kin fi ko sago kina sa giya me amfanin sallan ki wannan kuma dai wani abu ne daban za a biya ko ba za kai da kake bagware wanda wataƙila ma kai sallar da bai kake ba kuma da kina magana yare ba ruwan Allah da yare mutum ko ke Yoruba ko ke Igbo ko ke Hausa ba ruwan Allah wanda ya fi tsoron shi yana so to shikenan zan mu je lahirar za a gani idan kin sa wuta ni kuma zan je samu gajere na gida sami shi wuta in sawa gajere namiji in sawa gajere mace in samu su wuta duka gajere biyu ko na shi wai shashan banza shashan wofi wani waye mai nuna wani ainihin kuskure da nuna wannan mutanen na ce masu ne iyayena ba za ka biya ba ko to shikenan ni ba na gaji da wannan iskancin wallahi na gaji akan me zan dinga hada ku da mutane na kuna barin suna kawo kukan ku waje na ya dace a ce haka in dinga hada ku da mutane na kunya kuna zuwa kuna watsa min gari lillahi wa rasulihi haba haɗin waya kai me yasa ka fiye mutane tun ɗazu ina kai hakuri to ni a yau din yau ke kika sani haba haɗin waya tsakanina da kai abin har ya zama yar jirgi na kira ka na gaya maka matsala ta ban da kuɗi amma tun safe kiran ka nake a waya ka kira ga min waya to karka sa kike so in yi miki ko kuma karfe zai ci karfe ne tsakanina da ke tare fa muke haɗu tashi da ke ko
akai mari akai goro. Kuma harkar nan in ta noma ta hauka ce ta shuka ai da hankalinta ko? Ya kamata ki auna ki gani. Kaya ne ki riga kin dora mini talla kuma na kasa ba kuma a siya ba. To ya na iya da samarin kakata? Ha? Kasar Allah tana da faɗi. Tashi kawai mu je. To ni din fa. A ke ma sai ki bi ayari in kin ga za ki iya. Allah ya taimake ki. A kai ne har yanzu ban ji sallama ban shigo wata. Ranke daɗe kin bada apartment ne? Faɗazin na ji kana waya da wata. Ranke daɗe ita wa kenan. Duruwar ta kama da ma na ji kana waya da azumi. Allahu akbar. To ai ranke daɗe ne tsakanin ne da ke kamar shugaban ƙasa da mataimaki ne. Kaga kakkara mu inda ni ce duk fa na san me za a yi. Ai tsakanin taya da tufafi mishi sai dai allura. Wallahi haka ne ranke daɗe. Ai sadiqan ce yar bala'i ce yanzu da ta zo ma sai ta tunanin sai an bata dan wani abu kuma ga AC gida harkar mafici take a gida amma in ta zo nan ga AC ta sha ta kankare wallahi da yake ta ce biki ta biya ahu wallahi ina ga yarki gudunmawa fa ya zama dole wanda ake fada alaikum salam ina yi ina wuni lafiya lau ina gajiya Mada. To, ni dai na tafi. To, me da yaran? Kai. Alquran. Zo na. Me faru? Me yasa ko shi baka da nutsuwa ne? Me bi gani? Ashe kai shashashen namiji ne? To me faru wai? So kake yi ta tafi gidan suna ko gidan biki su dinga yi da ni su ce mijina na mamaje ne? A'a. Abun zuciyata ne ya bayyana a fuskata. To. Na me? Wai da ma aure ta mu biyu. Ma aure ta? Mu biyu ba? Ni da kai? Kwarai kuwa. Matar auren? Inna lillahi ilaihi raji'un mata aure. To. Ya? Kuma me zaki? An zuba kaka kuce. Kuma ni wannan abincin ba na bari wannan kuma za a zuba kaka kuma ta za zuba mata ci. Yanzu wannan kunun ko kan kai zaka shanye kai kadai? Eh. To. Kai tashi ka kai mata. Sai ci ka mai da cikin ka kamar rumbu ba za ka dinga sassautawa rayuwarka ba kai? Ko yaushe kai kenan kullum komai a gaban ka. Ka ci. Ka ci. Sai ɓata riga mai gida. Ina zuwa. Wai wannan abincin zaka fita ka bani da shi wannan dan shinkafa wannan barbadin shinkafa? A'a. To tun da ba ni da shi. Sata kike so in yi komi. Wai ke me isa dan Allah dan Annabi ba kya mutunta ni ina matsayin mijinki. Magana duk zo bakinki ko mai ita zaki. Yasa shi irin wannan. Yau na fara jin wannan kalman daga bakinka. Shi mutuncin a ina ake samo shi? Mutumin da baka daraja iyayenka ba, baka mutunta su ba, baka san inda mutunci yake akan iyayenka ba, ba su wofantar da kai ba? Sai ni da nake matarka, wanda idan ka ga dama a koyaushe zaka iya canja ni? To bari ka jin gaya maka. In dai irin wannan zaman zaka ci gaba da yi da iyayenka, baka mutunta su, to har abada ni ma ba zan mutunta ka a matsayinka na mijina ba. To kin gari gaskiya bi billahi a wannan yaran Allah wallahi local government zan mika shi na local government zan mika wannan yaran ban gane local government da aka kai shi sai taimaka min a ce ba zan ce buhun shinkafa a kwana goma a gidan nan ba wannan hamburin sai ka ce ina tafiya da aljani wani irin hauka ai rikon mahaukaci sai sarki hannunka na rubewa ka yanke ka yarne ko akwai wani local government din da zai dauka maka yaro ya rike maka kai baka rike kayanka ba kai da ka haifa kai ba kin san mahaukaci sai sarki wannan mahaukaci ne ai da hankalinsa baka san amincin safe da na rana da na dare abin da ake ba hauka ake yi
hamburin hayan sai ka ce gobara inda yake san fetur aka raɗaɗɗa da ka samu ya haɗi. Ai ko me kake yi gidan ubanka shine mutuncinka. To yanzu dai ki yi haƙuri da wace ba ta shi ki bari ya wurin salo mai shinkafa ya ƙauro ku rabin kwano. To kar ka zubar da wannan in mana fi sabilillahi. Ba zuwa wannan jira da shikenan an fara magana ka ce zaka ɗauke su ka kai su karamar hukumar ijiye su kai. To yanzu dai Allah ya taimake ki dabarar da za a yi ɗaya ci zuwa biyu. Wannan ragowar syrup ɗin ya kamata in za ki wuce gida sai ki kwashe shi ki wuce da shi. Ai, ina kama anan zan kwana. Kika ce? Kama anan zan kwana. Allahu akbar, jikin ya ɗan yi nauyi kenan. Sosai ma kuwa. Ware ku haka nake so, ƙarfin salati ne. uwar kurciyar ba ta tashi ya sake tashi dan zuwa ai duk garin hada waya ya garja gida dan gwara a bada ruwa zai fai auzu yaya yawwa sannan kana a to ina kuma za ka yi ni saura kiris billahi allazi la ilaha illa huwa saura kiris na mutanen ko ba saura kai dai ba ga ka zo ba yanzu na ce wurin ba mun ga kowa ba ka ce ga muna to ga muna ma alaikum ka hutawa ina ga ka wani an zo da na zo da shi wallahi wannan shi ban Allah nan zaka a gajiya nake ka san gadan amari nake yi wallahi ya hakuri biyan ka zan yi ba komai kar ka damu na fahimci ai nan tsaga bi zaka yi nan zaka raba ta biyu daga ina za ma kofar yan charity nan dai shine bangare na nan kuma bangaren barin ya koma haka nan kuma nawa sai ka raba mun shi biyu haka sai na kenan nan ko ya kwari ko ya kari rabarin fa za a yi menene kina so ki rabarin fa bi za a yi kai ki doki kai ban gani sago wannan rufa ba nasi ne ba ban gane ba nasi ne ba ba sai sai ya ba ce a zo ya aiki kuma ina aiki gadan amare fa nake ka dauko Allah duk a gajiye nake rigima ake nema so ake in yi dinga shiru a dauka yau ba deman minti gobe ba shi takulat sai kuma in shiru a neman sata ba zai yiwu yanzu na fahimci zancen naku ni bari in koma bakin sai babu ruwa na gaskiya ba zan yi aikin ba sakani na da ke cacan baki wannan mu dena yi shi Yanda ya ce ba za a yi ba. sai dai mu dina fada subhanallah ai ka ba kabeli ya shirya ba boda do Allah magyara Allah ko ba ba kabeli shehu ya shirya ba ka da gashi kaman tifan ya shi ka juya ka kar ma ka nufo ni haka ne ake yi yawa kar ma ka nufo ni sai dai mace yar uwata bai siriya bai shirya ba ke kin siriya so ai laifin siriya ko boda ni ai ni ji matan a'a boda ni daga Lagos ne nazo ka ce ka yi je masu karfi a'a wallahi sai dai ka nemo mace yar uwata dama da ba taka tana nan shine zan ce ga abokiyar ina na ni na nan maza ta lo saro boda gobe ki sai kada babu habi wani kika ce babu habi da babu habin ga babu habi ta wuce iman ko ba sai jaka jakan nake magana akan ta amma dai ke dai billahi lazi la ilaha ki har da kiran sunan uwa ta gatsal ba ko dan riba to me kake so in ce kai fa da bakinka baka furta ka ce duka matan duniya jakai ne yau shekara 8 kenan baka manta ba to kuma shikenan asuma sai shikenan dan kuma zan kada jaka sai kuma kice ga babu habi ni ma ba babu habi mahaifiyarka nake nufi ba makwabtan mu akwai wani gida nan da yake kallon gidanmu akwai babu habi a cikin gidan da ita nake yi wato gaskiya asabe na a wannan lokacin
na yi babban kuskure wallahi. Duk da cewar ki in baki manta ba a ce na ce kowanne ma duk mata jakai ne amma banda uwata. Ai na cire uwata wato amma dai kuskure dai na san nayi kuma ke ma Allah miki albarka da kika nuna min wannan kuskuren nawa. Au bai maka dadi ba. Wallahi bai ba duk gaskiya ban jadi ba wallahi tallahi. Ni kuma buri na cika saboda ka ji abin da na dade ina ji a cikin zuciyata. Shekara 8 na ije abin da ina jin sa a cikin zuciyata saboda uwa ta mace ce wanda ta haife ni mace ce ni ma mace ce. Kace duk matan duniya jakai ne. Ya, haba, wani mahaukaci ne da Allah kara bata mana. Kwantar da hankalinka mutuncinka, ka tsaye da guri guda ko da aka ce idan kana kallo ba wai zaluncin da kai ko ƴan kulambotan cutar da kake na zuwa har gida in saka wa mutane ba. Zuwa ne in gaya maka ta baturan kwallo ya ce wani. Haushin kare kenan. Kai kasan shi dan abun aiki na ne a dawa. Ai ni wannan soci burutu na kani ban gane shi ba. Shine idan ka shiga sannan a hankali a je a komo tudu da gangare ko da shine zaka iya gane fahimtar abin da fuskar sake faɗi cewar ga abin da nake nufi a wurin nan. Wannan zuwa ne in gaya maka dai kamar yadda baturan wallo yake faɗi. One. An kun je kun yi shaye-shayen ku sai ku zo ku dinga mutane soci burutu. Kace? Yara ne ka san na fito na ga ledoji. In suka sha ledar ruwan nan sai ka ruwan da ga yawwa. Na rantse da sarkin da ya busan numfashi. Idan na sake faɗa ka faɗa na mai da yawo kenan ka haɗi yawo billahi lazi la ilaha illa huwa sai na ciro sayi karfe kamu 4 ko 5 wallahi sai dai ka ji tambila fus wallahi kamar an tura gwarnet ko da kan iyakar boda ne zuwansa sai dai ka ji ana ce masa birbon man. Na gaya wa. Alhamdulillah. Karɓuwa ni ya zaka da ni. In dai ba ɗan dabar ka zaka je ka kwaso ku zo ku haike yin ba Allah na tuba. A shari'anci ba ka da ba kuɗin da zaka yi shari'a da ni. Kace me? Kace? Ni in na rena kasuwa ko sautu ba ne mata. Okay. To ko za a yi bikin yadda ake sauke gilasan mota a gurin nan. Yanzu nan zaka ga an yi dauke ba daɗi da dandazo wallahi sai dai ka ji gilasai suna tarwatsi. Ina wuni lafiya lau. Ina gajiya. Mada. To ni dai na tafi. To, fiye da yaran. Kai, alƙur'an. Zo na. Me ya faru? Me yasa koyaushe baka da nutsuwa ne? Me ya fi gani? Ashe kai shashashen namiji ne? To me ya faru wai? So kake yi ta tafi gidan suna ko gidan biki su dinga yi da ni su ce mijina na mamaje ne? Abun zuciyata ne ya bayyana a fuskata. To, na me? Wai da ma'aure ta mu biyu. Ma'aure ta? Mu biyu ba? Ni da kai? Kwarai kuwa. Matar auren? Inna lillahi ilaihi raji'un mata aure. To, ya? Kuma me zaki? An zuba kaka kuce. Ni wannan abincin ba na bari wannan kuma za zuwa diba kaka kuma ta za zuwa mata ci. Yanzu wannan kunun ko kan kai zaka shanye kai kadai? To. Kai tashi ka kai mata. Shegen ci ka mai da cikin ka kamar rumbu ba za ka dinga sassautawa rayuwarka ba kai? Ko yaushe kai kenan kullum komai a gaban ka. Ka ci. Ka ci. Sai ɓata riga mai gida. Ina zuwa. Wai wannan abincin zaka fita ka bani da shi wannan dan shinkafa wannan barbadin shinkafa? A'a. To tun da ba ni da shi. Sata kike so in yi komi. Wai ke me isa dan Allah dan Annabi.
ba kya mutunta ni ina matsayin mijinki magana duk zo bakinki kuma mai ita zaki ya sa shi wannan yau na fara jin wannan kalman daga bakinka shi mutuncin a ina ake samo shi mutumin da baka daraja iyayenka ba baka mutunta su ba baka san inda mutunci yake akan iyayenka ba basu wofantar da kai ba sai ni da nake matarka wanda idan kaga dama a koyaushe zaka iya canja ni to bari ka jin gaya maka in dai irin wannan zaman zaka ci gaba da yi da iyayenka baka mutunta su to har abada ni ma ba zan mutunta ka a matsayinka na mijina ba to kin gari gaskiya bi billahi a wannan yaran Allah wallahi local government zan mika shi na local government zan mika wannan yaran ban gane local government da aka kai shi sai taimaka min a ce ba zan sai buhun shinkafa a kwana goma a gidan nan ba wannan hamburin sai ka ce ina tafiya da aldani wani irin hauka ai rikon mahaukaci sai sarki rikon mahaukaci sai sarki hannunka na rubewa ka yanke ka yarne ko akwai wani local government din da zai dauka maka yaro ya rike maka kai baka rike kayanka ba kai da ka aifa kai ba kin ce mahaukaci sai sarki wannan mahaukaci ne ai da hankalinsa baka san amincin safe da na rana da na dare abin da ake ba hauka ake yi hamburin hayan sai ka ce gobara inda yake san fetur aka raɗaɗɗa da ka samu ya haɗi ai ko me kake yi gidan ubanka shine mutuncinka to yanzu dai ki haƙuri da wace ba ta shi ki bari ga wurin salo mai shinkafa ya ƙaro ku rabin kwano to kar ka zubar da wannan in ma fi sabilillahi ba zuwa wannan dina da shikenan an fara magana ka ce zaka dauke su ka kai su karamar hukuman ijiye su kai to yanzu dai Allah ya taimake ki dabarar da za a yi ɗaya ce yau kai ka kwana a gida ita kuma bata kwana a gida ba kaga daidai kenan to ni kuma shikenan ki bari ni magana ta mana ina ruwanki da ni zance da ake yi ta ne jakar uba daga ina ki dan jakar ubanki daga ina kike iya ina kika je kika kwana iya daga biki muke fatin kawata ne a wurin bikin ne ake lu haka muke tafiya ko ba ki ganki bane la ilaha illallah muhammad ya rasulullah fito da shi alquran na gani kai almurin ne wallahi shegen ne ina kika samu shi kin san da zaman waɗannan kayayyaki a cikin gidan nan ba da ke nake magana ba ke yanzu saboda Allah zancen da nake ji a gari bari in tabbata saboda Allah zancen da nake ji a gari daman gaskiya ne nace dama gaskiya ne ashe kina wannan shayin iskancin to ai babu wanda ya san ina sha sai na kusa kai ma din ai bincike kai shi sa ka gano haka kuma ka san bincike ko a musulunci ba to ka gani ko ai dama shi haushin kare bayan me shi yake bi kinga zancen ki fa ba daɗi dan Allah ki rabu da mu dan ki bari in kara da ai fa dole sai na gaya maka domin wannan ya bata dauka a kasba kambun gidansu ta kare ko kuma da ai ka san an ce ken da igaji ubansa to ta gado ka kaga shikenan kawo sauran ki shige ciki to kawo ban sauran ki karɓa ba wannan din ba za a baki ba to ba shikenan kin tabbata dan Allah ki bace min da gari ke ni fa magana ki ba daɗi dan Allah ki tafi dan Allah a'a sai ki dinga ko amin magana ki bar nan ji da abin da ke damuna mana ji dai da abin da ke damu to ji me ya faru mama kaka fatau shi kunnasa baya ji kunnan kashi ne da fatau tun safe nake tura yara suna zirga-zirga anguwa ana neman shi ya zo ya shirya tafi makaranta su duba yayansa ya shirya amma ya tafi ya sa kafansa ya tafi wasa ina shirya masa ya gagara fiti ikon Allah kai fatau
ga yayan kanan ya shirya ina ka tafi mun shuru kar ka yadda ƙara maka baya so mama kaka so yake sai ya sa min hawan jini ya ga ina hawan jini kafin hankalinsa zai kwanta daga an kada kararrawan wasa shine number 1 a gaba shine na farko zai tafi wajen wasa ba za ka tube in je maka wanka ko yaya ba za ka tube ba an tube na ce za ka rama ne fata yau ga iskancin banza shikenan kai ba hali ka zo ka tafi makaranta sai ka ce akan ka aka girgiro gantali kai ka je ka dauko wani katin jakar ka abin nan wannan abincin za ka dauka mu tafi da shi wannan yafi wannan jakar da ka je ka dauko Yaruma. Assalamu alaikum. Salamun kala. Wannan kwana za ka ɗauka mu. Zuwa biyu. Wannan ragowar syrup ɗin ya kamata in za ki wuce gida sai ki kwashe shi ki wuce da shi. Ai, ni ina kama anan zan kwana. Kika ce? Kama anan zan kwana. Allahu akbar jikin ya ɗan yi nauyi kenan. Sosai ma. Ware ku haka nake so karfin salati ne. Dan gwara a bada ruwa zai fai. Auzu. Yaya. Yawwa. A to ina kuma za ka yi ni? Saura kiris. Billahi allazi la ilaha illa huwa saura kiris. Kowa saura kiris ba. Na mutanen. Kowa saura Kai dai ba ga ka zo ba yanzu na ce wurin ba mun ga kowa ba. Ka ce ga muna. Ga mun alaikum. Kai da hutawa. Ina ga ka wani. An zo da na zo da shi wallahi. Wannan shi. Ban Allah. Nan zaka a gajiya nake ka san gadan amari nake yi wallahi. Ya hakuri. Biyan ka zan yi. Ba komai. Kar ka damu. Na fahimci ai nan tsaga bi za ka yi. Nan za ka raba ta biyu. Daga ina za ma kofar yan cansi. Nan dai shine bangare na. Nan kuma bangaren barin ya koma haka. Nan kuma nawa sai ka raba mun shi biyu haka. Sai na kenan. Nan ko ya kwari ko ya tsari. Rabarin fa za a yi. Menene kina so ki? Rabarin fa bi za a yi. Kai, ki doki kai. Ban gani sago. Wannan rumfa ba nasi ne ba. Ban gane ba nasi ne ba ba zai yara ba. Ce a zuwa aiki kuma ina aiki gadan amare ba nake ka dauko Allah. Duk a gajiye nake ma ake nema. So ake in yi dinga shiru a dauki yau ba deman minti gobe ba shi takulat. Sai kuma in shiru a neman sata ba zai yi. Yanzu na fahimci zancen naku ni bari in koma bakin aiki. Sehu. Babu ruwa na gaskiya ba zan yi aikin ba. Sakani na da ke. Cacan baki wannan. Mu dena yi. Tun da ya ce ba za a yi ba. Sai dai mu dina fada. Kamar subhanallah. Ai ka ba kabeli ya shirya ba. Boda. Don Allah Allah magyara Allah ko ba. Baka bari kyau ya shirya ba ka daga shi kaman tifan ya shi ka juya ka kar ma ka nufo ni haka ne ke yi yawa kar ma ka nufo ni sai dai mace yar uwata bai shirya ba ke kin shirya so ai lai ba shirya boda ai ni ji matan a boda ni daga Lagos ne nazo ka ce ka yi je masu karfi wallahi sai dai ka nemo mace yar uwata dama da ba taka tana nan shine zan ce ga abokiyar ina na ni na maza ta lo saro koda gobe kada babu habi. Wani kika ce babu habi, da babu habin. Ga babu habi ta wuce? Ina kuma sai jaka. Jakan nake magana akan ta. Amma dai ke dai billahi lazi la ilaha.
har da kiran sunan uwa ta gatsal ba ko ɗan riba. Ha. To me kake so in ce? Kai fa da bakinka baka furta ka ce duka matan duniya jakai ne yau shekara 8 kenan baka manta ba. To kuma shikenan asuma sai shikenan dan kuma zan kada jaka sai kuma kice ga Baba Habi. Mu ne yan iskan Lagos karkashin gada. Agumalu na ku shekara 40 Agumalu. Zaka ban ko sai na nan wuta. Petroli ne zaki sawa wuta. Okay. Idan kin fasa ki sa wuta petrol. Ki rena Allah da ya halice ki. To shikenan. To shikenan. Ni na san kina bakin ciki da ni. Kina bakin ciki da ni ba ke kadai ba kuna da yawa. Amma ni na dogara da Allah ne. Kai da Allah ka dogara mu da wani muka dogara kai da kai muka dogara. Ni mawo ka dogara da ni ka dogara da Allah bai sani ba. Mutumin da ni fa in na ga dama in na dasa goshi na tun asuba in na dasa goshi na kar sai in kai da asar ban dago ba. Ki yi siya banza ki yi kin gama kin fi ko sago kina sa giya me amfanin sallan ki wannan kuma dai wani abu ne daban za a biya ko ba za kai da kake bagware wanda wataƙila ma kai sallar da bai kake ba kuma da kina magana yare ba ruwan Allah da yare mutum ko ke Yoruba ko ke Igbo ko ke Hausa ba ruwan Allah wanda ya fi tsoron shi yana so to shikenan zan mu je lahirar za a gani idan kin sa wuta ni kuma zan je samu gajere na gida sami shi wuta in sawa gajere namiji in sawa gajere mace in samu su wuta duka gajere biyu ko na shi wai shashan banza shashan wofi wani waye mai nuna wani ainihin kuskure da nuna wannan mutanen na ce masu ne iyayena ba za ka yi amako to shikenan Ni ba na gaji da wannan iskancin wallahi na gaji akan me zan dinga hada ku da mutane na kuna barin suna kawo kukan ku waje na ya dace a ce haka in dinga hada ku da mutane na kunya kuna zuwa kuna watsa min gari lillahi wa rasulihi. Haba haɗin waya kai me yasa ka fiye mita ne tun ɗazu ina kai haƙuri to ni a yau ɗin. Yau ke kika sani. Haba haɗin waya tsakanina da kai abin har ya zama yar jirgi na kira ka na gaya maka matsala ta ban da kuɗi amma tun safe kiran ka nake a waya ka kira ga min waya. To kwarka sa kike so in yi miki ko kuma karfe zai ci karfe ne tsakanina da ke. Tare fa muke haɗu tashi da ke ko? Akai mari akai goro. Kuma harkar nan in ta noma ta hauka ce ta shuka ai da hankalinta ko? Ya kamata ki auna ki gani. Kaya ne ki riga kin dora mini talla kuma na kasa ba kuma a siya ba. To ya na iya da samarin kakata? Ha? Kasar Allah tana da faɗi. Tashi kawai mu je. To ni din fa. A ke ma sai ki bi ayari in kin ga za ki iya. Allah ya taimake ki. Kai ne har yanzu ban ji sallama ban shigo wata. Ranke daɗe kin bada apartment ne? Faɗazin na ji kana waya da wata. Ranke daɗe ita wa kenan. Duruwar ta kama na na ji kana waya da azumi. Allahu akbar. To ai ranke daɗe ne tsakanin ne da ke kamar shugaban ƙasa da mataimaki ne. Kaga kakkara mu inda ni ce duk fa na san me za a yi. Ai tsakanin taya da tufafi mishi sai dai allura. Wallahi haka ne ranke daɗe. Ai sadiqan ce yar bala'i ce yanzu da ta zo ma sai ta tunanin sai an bata dan wani abu kuma ga AC gida harkar mafici take a gida amma in ta zo nan ga AC ta sha ta kankare wallahi da yake ta ce biki ta biya ahu wallahi ina ga yarki gudunmawa fa ya zama dole wallahi alaikum salam na shirya daukan wannan miyan mu tafi kawai babba abba mu je makaranta ba ka cin abinci na shekare ba Dadi ni da kai ka zama mana? Kare kwa. Kai ranar da aka bar abincin ba koya kai ba? Kai ka shiga daki ka cinye kai. Kana zuwa wuri na sai na wuce ka. Me gida baka da?
Ya kasuwa. Menene? Dan Allah dan annabi taimako na nake sannan Allah dan annabi kai. Taimake ki menene sai miki? To ni abun ne cinikin yaki inda ka sanna zaki sama ba cinikin. Shi ne ke sannan Allah ka sai kayana. Zaki sai da petrol. To ya zan yi. Ba ki she zaki business siri da yada nawa ba? Dan ni ba a tuna ba dai a wargaza maganan nan ba a bance komai dan Allah ka yi hakuri. Taji dan Allah ka taimaka min dan Allah da Annabi. Nawa saki sai? To gaba daya dai abin da na hada kayan 6,500. 6,000? Ha 6,000 ko 6,000 ni 3,500 in ki sayar? Haba tajo yo ko satowa ne dai ka ce mun 3,500. Shikenan ba za ki sai ki bari. To na sayar ba ni 3,500. 500 din Allah jikan idewu. Na baki da idewu. Mai da wuya miki. Mu Hausawa idan an yi mutuwa mutum shekara 100 ma fa sai. To madalla. Saura 500. An jima idan ya zo ya siya abu 500 ya samu zai baki da 500. Yanzu anan dan ba 500. Ba 500. Kuma ya samu sai baki. Talauci musu. Gobe zagi da kuma. Yau dai da ya yi miki rana. Na gode. Bai hakuri. Seu. Ya kai. Me haka kina yi? Sabuwar sana'a. Oh, wannan shine sabuwar sana'a. To mu ka san Hausa an ce sana'a goma maganin ne gasa. Idan da mun hada sana'a to yanzu mun raba kafa. Seu ba zai yiwu ba. Seu na sai da petrol na ki kawo wuta. Ba sai yiwu ba. Shikenan dan kana sai da fetur sai in kasa zuwa in bude sabuwar sana'a. Ka sani yanzu in wani ya zo mai so a datsa masa takobi ko a datsa masa adda in ya zo sai ya kawo shi. Seu ki kase wannan wuta. An kya kaji. Ki kase wannan wuta wallahi duk garin nan maga wanda tun daga gaba har yamma ban ga wanda ya san ta in kashe wannan wuta ba. Seu idan bi ki kase wannan wuta ba ni zan nuna miki na fiki iskansi. O shikenan bismillah. Ka bismillah mana. Nuna miki na fiki iskansi. Seu me like problem. Me like problem. To shikenan ki jira ni. Kada ko mutum. Matsoroci banza. Yawwa dama ina son magana da kai. Gawayin da aka jika mun jiya a biya ni ko kuma rai ya baci. Ba sai biya ba. Ba ka biya ba ko? Ba sai biya ba. Za ka wulakanci kuwa. Zan nuna maka